da kuke gani sunansa Buhari Dahiru, shekararsa 20, yana zaune a cikin sabon garin Daura. Abin da ya faru abin al'ajabi, abin takaici, shi dinnan da kuke gani ba shi da wani aiki, ya shahara ya kware, sai dai mata aure, gidan matan aure yake bi. A cikin watan Ramadan sai da ya shiga gidajen matan aure guda 3, kowanne gida zai je ya kwankwasa, sai ya ce ai mai gidan ne ya aiko shi da sako. Dama duk ya san masu gidan, ya san basa nan sun fita. Kina buɗe ƙofa sai ya bankaɗo ki, sai ya shiga. Yana shiga sai ya jawo ya rufe, sai ya zaro wuka, sai duk abin da zai yi da mace. Kai bara gaya maku abin takaici, abin haushi, 2 daga cikinsu ma suna da juna biyu, amma a haka ya zake musu, ya lalata da su a cikin watan Ramadan. To Allah inda ya tashi kama shi, ya je a gida na 3 inda ya je zai yi, sai da ya sallama a gidan sai ya ce ai mai gidan ne ya aiko shi da sako ya kawo. Matar gidan inda ta yi basira sai ta ki buɗe ƙofa, sai ta ruga ɗaki, ta ɗauki waya, sai ta buga wa mijinta ta ce ka ba da wani sako ne, ga wani ya zo. To sai mai gidan ya ce to shi ne bai sani ba, amma ta ɗauki wayar ta je ta bashi su yi magana. Ta buɗe ƙofa, tana buɗewa ya afko mata, ta sa ihu ta yadda waya. To waya tana yi, mai gidan ya ji lokacin da take ihu tana nema a kawo mata ɗauki, domin ya riga ya kulle gida. Sai maza maza Allah ya sa bai yi nisa ba, ya baro abin da yake yi, yana zuwa unguwa ya ihu, ya kuwa mutanen unguwa aka zo, har ya dira ta baya zai gudu, aka bi shi aka kama shi, kamar yadda zai muku ƙarin bayani. Ya sunanka? Sunana Buhari Dahiru. Shekarar ka nawa? A ina kake da zama? Me ya faru? Azumi. Ka shiga gidan mata biyu. Aha. Ya kai kai? Ta ya kake yi? Ka daga murya ka ba. Kamar yadda ya jawabi, sai na kwankwama, sai suka buɗe, sai na rufe kofar gida, sai na yi amfani da su, sai na an shi. Ai kawai kana shiga gida ba zai yi kawai mace kai amfani da ita ba, sai ka yi mata wani abu. Ai na fito ka mata wani sun ce kada ta yi, in ta yi ihu zan kashe ta. za ka kashe ta, sannan suka baka kai. To 2 daga ciki an ce ma suna da juna biyu, haka ne? Wannan ne ba Kai ba kai kawai idan ka rufe yake. To wannan na 3 da ka je za ka yi aka kama kai, ya aka yi? ita ma na je na kwankwama, sai na ce mata mijin tana nan, sai ta ce daga murya Daga murya ka? shiga cikin gida, ban kai ga aikatawa, sai ga mijin ta Ya kuka yi da ita? na kunshi wayanta, na so in yi abin da nake yi, to kuma ban samu damar yin hakan ba, sai ga mijin ta. To yanzu wayoyi duk da kake karba mai kai da su? Na sai da su. Ka sayar, ka yi wa 'yan sanda bayani. To yanzu me za ka ce a kan wannan laifi da kake aikatawa? Gashi duk ka aikata a cikin watan Ramadan. A cikin watan Ramadan ne, sai kafin watan Ramadan, Ɗaya ne kai a cikin Ramadan, kuma ban kai ga aikatawa. to baka azumi kenan. Ina yi a lokacin, To me yasa kake zuwa? na yi son zuciya kawai da kaddara, Baka da mata? ban da mata. Amma kuma ka rasa inda za ka je sai gidajen matan aure ka ɗauko wuka. Wannan wani rashin, ai ya wuce son zuciya, har da rashin imani. Ko wani asiri ne? wani lakani ne aka bashi, wani malami ya baka lakani. To kaji ko wani malami ya baka asiri, Ko kaɗan, a bani asiri. kawai jaraba ce. Yanzu me za ka ce? Ka yi nadama? Da gaske? Abin da ka aikata ba mai kyau ba. Ka san hukuncin fyaɗe? To a dokar Katsina hukuncin fyaɗe ɗaurin rai da rai. In kuma wanda ka je yi wa fyaɗen da ka cika mata wuka ta mutu, da sai kai kuma a yanke ma hukuncin rataya. To ya za ka yi da wannan ga tun daga duniya, balantana kuma ka je ka haɗu da ubangijinka.
shi kenan mun gode. Masha Allah.